Gwamna Bello Masari na jihar Katsina ya yi kira ga mata da su daina rufawa masu yin fyaɗe asiri. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, ka sani kuma a kyauta ake danna subscribe. Da fatan zaka danna mana subscribe. Ga kanin labaran kamar haka. Gwamna Aminu Bello Masari na jihar Katsina ya yi kira ga matan jihar da su rika tona asirin masu yi wa mata fyaɗe ko duka da sauran nau'in cin zarafin mata a faɗin jihar. Gwamnan ya kuma yi gargaɗin cewa yin shiru na nufin ƙarfafawa masu aikata laifin gwiwa ne wajen kaucewa doka, musamman waɗanda aka yi sulhu da iyayen waɗanda aka yi wa fyaɗen. A yayin jawabin da Masari ya yi wa taron mata na ƙungiyar masu sana'o'i TUC da haɗin gwiwar cibiyar mata na gidan gwamnatin jihar, ya yi kira ga matan jihar da su cire tsoro su riƙa tona asirin masu aikata laifi domin a hukunta su. Masari ya ce gwamnatin jihar ta hannun majalisar jihar ta kafa dokoki masu tsauri ga waɗanda aka samu da aikata laifin fyaɗe ta yadda har ana iya zartar da hukuncin kisa a gare su. Bugu da ƙari, gwamnan ya ce harin 'yan bindiga ya janyo ƙarin samun yawaitan fyaɗe a faɗin jihar. A cewarsa, masu garkuwa da mutane su ma sukan yi wa mata fyaɗe ko kuma cin zarafinsu ta wasu hanyoyi da dama. A baya-bayan nan matasa da ke neman auren yarinya kuma ba su yi dacin samunta ba sukan haɗa baki da masu garkuwa da mutane domin a sace amaryar don su yi mata fyaɗe. Gwamnan ya ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da ɗaukan matakan da suka dace domin magance matsalar ƙaruwar yawaitar fyaɗe a faɗin jihar. Shugaban cibiyar mata ta jihar Hajiya Hajara Idris ta koka game da yadda ake samun ƙaruwar fyaɗe a jihar a kowane rana. Ta ce an shirya taron ƙarawa juna ilimi ne a jihohi 36 na ƙasar nan ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Hajiya Hajara Idris ta ambata cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa kwamiti na musamman domin yin duba akan matsalar cin zarafin mata, musamman yin fyaɗe. Ta buƙaci gwamnatin jihar da ta yi koyi da abin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, ita ma ta kafa kwamitin duba cin zarafin mata a faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa game da yin sharing. Sai mu sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.